zuciya hadari ne, so yakan zamanto sanadi. Soyayya hadari, kaunar ki ta bayyana kalbi na cikin zuciya. Idan zuciya hadari ne, so yakan zamanto sanadi. So ya zama sanadi, har gisa min tunani na cikin zuciya, dafin zuciya. Dafin zuciya. Zazzabi shi ne suke kuka tana kara kakari. Ne. Hakika zuciya wani abu ce, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuwa ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Amma me yake sa zuciya ta yi tsatsa, ta yi kanta, ta yi boro, ƙarshe abin ya zama mata gyambo mai mugun ciwo da raɗaɗi da ƙuna da zafi, abin ya zamo dafi a zuciya. Kabita a hankali. Kabita a hankali. Ke bari da gaskiya. Ni ba na fara sakin wannan hanyar. Ku sani lokaci baya saurin zuwa ga waɗanda ke jira, sannan yakan firgitar ga waɗanda suke jin tsoro. Yana tsawaita ga waɗanda suka koka, yana saurin zuwa ga waɗanda suka ji daɗi, amma ga waɗanda suka so juna lokaci shine. Soyayya ciwo, ƙauna na yawo, na samu abin so, ba ta yi mini kwafso. Sahiba ta nake so zubai da dafin zuciya, so na auna. Dafin zuciya, so na auna. Dafin zuciya, so na auna. Soyayya ciwo. Dafin zuciya. Shirin Hausawa Media Film Production Katsina, shiryawa Muhammadu Tarihi MZ, ba da umarni daga jarumi mai takama da manzon Allah Usman UNF, Usman manzon Allah. Dafin zuciya.